Big, big shine babba. Big babba. Small ƙarami, small ƙarami. Tall dogo, tall dogo. Dalilin yin wannan karatu shine a jiya mun fara karatu akan adjective. Mun ce kalma na adjective shine kalman da yake describing noun. Shine kalman da zai nuna mana yaya noun yake. Yanzu an yi ce mana big, an ce small, an ce tall, short gajere, happy farin ciki, sad baƙin ciki, good kuma mai kyau. Good mai kyau. Mun gane ko? So idan abu aka ce big to shine babba, small kuwa ƙarami, tall shine dogo, short gajere, happy farin ciki, sad baƙin ciki, good kuma abu mai kyau. Like, follow and share. Zauren mu koyi Turanci sai mu sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.